Ya zo mana mu yi ta ƙare. Gaskiya yau nan fa ina ji na fa in abubuwa su ga fa kai ina zuwa. Hello? Ranka dade. Ka ganni nan ina jiran ka inda kace in zo in zauna in jira ka. To ba damuwa. Yawa. Safiya da rana, wuri na fa na tara miliyan 10. Takardu ne na? Wallahi. Wuri na fa na tara miliyan 10. Ina neman kuɗi. Ai na ɗan fita na je banki ne batu maganan kuɗi ka ani tunda naga kiran ka na san cewa kawai ka iso gidan. Wallahi tun ɗazu ina zaune ne ina ta zaman jiran ka ranka dade. Okay. To yanzu abin da za a yi ga kuɗin anan. Okay. Assalamu alaikum. Kai yanzu duk maganan da nake ga maka baka ji bake. Ai. Nawa ka sayar maka? Wallahi miliyan 10 ne. Miliyan 30 za a baka. Ina gaya maka. Miliyan 30 da nake ga maka. Miliyan 30 rak sannan a dauke ka a kai ka Dubai kai shi ne. Dan ni zan kai ka. Ina zuwa. Ya dai? Akwai matsala ba. Matsala me kuma ba mun gama ciniki. Wallahi akwai matsala. Ai ba maganan wata matsala. Matsalar shi ne akwai wanda zai ƙara kuɗi fiye da wanda ka bada. Karɓi kanka. Magana ta kuɗi dai bawan Allah nan naira miliyan 10 ka saya. To akwai wanda ya saya naira miliyan 30. An fa gama ciniki bawan Allah ba ruwanka cikin ciniki. Gaskiya abun nan. To bakin ciki za. Gaskiya akwai euro gaskiya ranka dade. Ai haka? Wallahi ranka dade. To ka sa a ranka. Ko ka dawo ka ce da ka sai da wani abun ba zan saya ba. Bere ma dawo ba. Don Ai munafuka ka gaya masa ne, gaya masa. wannan arziki Allah ne mai badawa. Matsiyaci. Arziki Allah ne mai badawa. Kai, kwantar da hankalinka. Gobe za ba ka kuɗin kira. Ana nufin gobe nan? Gobe kan. To shikenan. Yawwa. Mu haɗu gobe za a baka kuɗi. Allah ya kai mu. Labarin gizo kun san bai wuce na koki. Buri na a ce ina jan Lambo da Bugatti. Sannan a ce kulli yamin wayata da kati. Amma kuɗin na gagara tara su. Wanna head my pocket with the full. Gida. Yaya? Ka ce mun na zo yau mu haɗu abubuwa su kankama. To, bara ka bari gobe ba? Bari sai gobe kuma? To, wannan takardun ne wannan? To. Abinda nake son gaya maka. Ina ganin an kawo mun abu kuɗi a hannu cash. A'a, ka dakata mana in gaya maka. Ni fa bari in maka dara. In fita maka ta yara. Ni maganar nan da nake gaya maka. Dama filin nan ba wani Alhaji bane ko kuma wani kurtu bane zai sayi filin nan. Ni zan sayi filin nan amma jira nake faye ta fashe. Maganar gaskiya kenan rike. Faye ta fashe. In da ka jira faye ta fashe in baka miliyan 30 dan ina tsammanin anguwan nan ma kafe na musu hanya. Yanzu sai in jira sai faye ta fashe ga kuɗi ina gani an kawo mun a hannu. Da miliyan 30 da miliyan 10 wanne kan gaba? Ka san shi harkar ta kuɗi ba sai ka